Jama'a muna muku barka da dawowa wannan channel namu mai albarka, inda muke koyar da ku abin da ya shafi wato yare na kwamfuta. Muna bayani akan yaren da ake kira Java, wato Java Programming Language. A bidiyon da muka yi a baya mun yi bayani akan mene ne Java, tsare-tsaren Java da abubuwan da Java yake da shi, da kuma yanda za ka yi setting environment, yanda za ka yi running Java application. So idan masu kallo ba su kalli wa'innan bidiyon da muka yi a baya ba, suna iya komawa baya su kalla don su fahimci yanda za su tsara kwamfutarsu don ta iya running Java application. A wannan bidiyon za mu cigaba daga inda muka tsaya, za mu yi bayani akan abin da ake kira wato Java conditions, kamar yadda kuke gani if else da kuma else. Mene ne if statement? Kamar yadda ake bayani, the if statement is the first condition a programmer uses to open the ground of the conditional statement. Shi if statement ba komai ba ne illa kana ba program ɗinka ne ko ko kwamfuta instruction me za ta yi. Idan ta yi kaza, kaza ne, kamar waƙila waƙala ne, muna son mu yi kaza, so in kazan nan bai yiwu ba ka yi kaza, shi ne a taƙaitaccen bayani if statement, wato kana tsara ma program ɗinka ya zai running ne. Sannan kuma kamar yadda kuka gani suke magana syntax, ba komai suke magana ba a wannan dogon turancin, suna bayani ne akan syntax wato tsari, tsarin yanda shi ake amfani da if statement, shi ne za ku ji sun ce open and close braces followed by condition programmer intends to compare or check. So nan suna maganan tsarin yanda ake tafiyar da if statement ne kawai. Sannan suna maganan expression, shi ma expression ɗin kamar condition ɗin da za ka ba da ne, kamar misali kana son ka yi kaza, to mene ne condition da ka ba da na yin wannan kazan, shi ne kawai suke magana, shi ne expression, simply compares. Shi wannan expression ɗin da ka ce kwamfuta za ta kalli wannan expression ɗin, shin wannan abun haka ne ko ba haka ba ne? Idan haka ne to yi kaza, in ba haka ba ne to yi kaza. Wannan shi ne wannan dogon turancin abin da suke bayani kawai condition ne, ka ba da mene ne ake buƙatan a yi, shi ne suke magana akan wannan, shi ne za ku ji sun ce close in braces true or false. Shi wannan expression ɗin ana sa shi kamar yadda kuka gani a nan wurin, in aka sa shi a cikin braces, to abin da idan gaske ne zai ba da true, idan ba gaske ba ne zai ba da ba gaske ba ne, zai ba da false. To shi ne wannan abin da suke nufi a nan wurin. Shi ne kamar yadda nake ba ku bayani, if true the if code block execute, if false the execution moves to the next block. So yanzu za mu yi practical don ku ga me ake nufi yanda ake yin if statement. A baya mun yi bayanin mene ne class, yanda ake ƙirƙiran class na Java. Idan ba ku kalli wannan bidiyon ba kuna da buƙatar ku koma ku kalla domin ku fahimci yanda ake ƙirƙiran wannan abin da aka ƙirƙira yanzu. Ba wai kawai faɗowa ya yi ba haka nan, a'a ana ƙirƙiran shi ne kuma ya ake ƙirƙiran shi, mun yi bayani a baya, kuna iya komawa ku duba. Yanzu za mu yi bayani ne akan syntax. Mun yi bayani kan mene ne if statement ɗin, shi if statement ɗin kawai wani condition ne, wani abu ne za ka ba kwamfuta wato instruction, kana son kwamfuta ta yi kaza. Kamar misali duk masu amfani da ATM card za su iya fahimtar me nake nufi a nan wurin. Ka je ATM card kana son ka cire kuɗi, ka je ATM machine da ATM card ɗin kana son ka cire kuɗi, ko ko ka je wurin mai POS kana son ka cire kuɗi, a cikin asusunka wato account ɗinka kana da kamar misali 10,000, sai kuma aka ce kana son ka cire 10,000 nan amma kuma akwai charges. To misali kun ga 10,000 nan ba za ta fita ba, dole sai dai ƙila ka cire 9,000 da wani abu. To idan ka sa ATM card ɗinka a cikin wannan ATM machine ɗin ko POS ɗin, shi wato program na banki zai duba shin account ɗinka akwai 10,000 nan, shi ne muke maganar condition, akwai 10,000 nan ko babu? Idan akwai zai ba da dama a cire, idan babu fa kun ga zai ba da dama, zai ce a'a false, wannan statement ɗin ba haka ba ne, sai dai ƙila ka ce ka cire 9,000 da wani abu. To wannan shi ne suke nufi. To shi ne ake maganar if statement. Yanzu if statement ya ake fara shi, kamar yadda za ku gani a nan wurin za a ce if, shi ne syntax ɗin. Idan kuka rubuta if, wannan expression ɗin da suke magana shi ne suke bayanin wannan expression ɗin ne kwamfuta za ta duba ta gane wannan expression ɗin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Ya ake sa expression kamar yadda suka gaya muku, sai ku buɗe bracket haka,
bracket ɗinku sai ku rubuta menene expression ɗin. Expression ɗinku sai ku rubuta shi haka. Computer za ta duba wannan expression ɗin ta gani shin wannan expression ɗin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Shi ne suka ce muku idan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne za ta executing wani code block. Ya ake rubuta code block ɗin? Shi code block ɗin sai ku buɗe open and closing curly braces. A nan sai ku rubuta code block ɗin da za ku rubuta ko me za ku rubuta kamar yanzu misali sai ku ce print my money. To wannan shi ne za ta duba wannan expression ɗin. Shin wannan expression da gaske ne ko ba gaskiya ba ne? Idan da gaske ne za ta yi printing money. Kamar yanzu misali mu ce mun yi magana akan abin da ya shafi wato data types da kuma variables a baya. Wa'inda ba su kalli wannan bidiyon ba suna iya komawa su fahimci me muke nufi da data types. Saboda yanzu za mu yi amfani da shi domin mu ƙirƙiri wannan expression ɗin. Kamar misali za mu iya cewa int account balance is equal to 10 10,000. Wannan shi ne account balance ɗinmu. To sai mu gaya ma wannan computer account balance. Sai mu ce if account balance is greater than or equal to let's say 9,000. Idan account balance ɗinmu is greater than or equal to 9,000 ya ake printing? Mun yi bayanin yanda ake printing. Yanzu zan yi shortcut ne in kuka duba baya za ku ga yanda ake printing. To print account balance muke son mu yi printing sai muka ce print account balance. So wannan kamar shi ne expression ɗin da za ku rubuta. Expression ɗinku shi ne abin da kuka buƙata kuna son ku yi shi ne expression ɗinku. Sai ku ce expression ɗinku duk yanda kuka rubuta shi ko ku ce string account name is equal to Usman. So sai ku ce nan idan account name is not equal to null, print account name. Kawai abin da ake nufi kamar na ba ku bayani wannan shi ne expression ɗin da computer za ta duba. Idan computer ta duba wannan expression ɗin za ta tsaya ta duba ta gani shin wannan expression ɗin haka yake? Idan ba haka yake ba to ba za ta yi printing wannan abun ba. Idan kuma haka yake to za ta yi printing wannan abun. Shi ne kamar yadda za ku gani a nan wurin. To shi kuma if kamar yadda na gaya muku ana fara shi da if sai ku buɗe bracket expression shi ne expression abin da kuke son ku yi. Bayan expression open and closing curly brace. In ka buɗe open and closing curly brace sai ku yi ku faɗi ma computer instruction wato abin da kuke son ta yi. Abin da kuke son ta yi shi ne a nan wurin. Ko mene ne shi za ku rubuta a nan wurin duk abin da kuke son ta yi. Kamar print my account details. So wannan dai a taƙaicen taƙaicewa shi ne yanda ake amfani da if statement. A bidiyon mu na gaba za mu yi magana akan me if else statement yake magana domin shi ma mu fahimci yanda ake amfani da shi kuma mu fahimci yanda tsarin sa yake. Mun gode, da Allah ku yi mana like ku yi mana subscribe.